Maza da yawa suna son harijar mace. Harijar mace tana da daɗin mu'amala. Idan har namiji ya kasance mai lafiya, yana so ya kasance da harijar mace. Ita dai harijar mace wata mace ce wacce take da matuƙar sha'awa, wacce a koda yaushe take jin idan har ta ga ɗa namiji ko ma ba ta gan shi ba, ta ayyana shi a zuciyarta, to za ta ji cewar buƙatarta wato sha'awarta ta tashi. Sannan kuma za ta ji nan take gabanta ya jiƙe. Idan ta tuna mijinta ko ta tuna wani mu'amala da suka yi tare da ita da shi, to za ta ji cewar fa lallai tana so ta ji mijin nan nata kawai ya shiga cikin farjinta. Kuma ita harijar mace idan ana mu'amalar aure da ita, namiji yana jin daɗi matuƙa saboda tana da ni'ima, tana da daɗi, tana da ruwa. Yanda idan namiji yana cin ta za ka ji tana cakal, cakal, cakal saboda wannan daɗin da take da shi. Kuma ba ta gajiya da sex, ba ta gajiya da jima'i da mijinta. Mijinta a koda yaushe ya zo tana maraba da shi ko ma bai zo ba, harijar mace tana iya zuwa ta je ta samu mijinta. Harijar mace idan tana zaune ita da mijinta a falo suna hira, za ta je jikinsa ne kawai ita ta ji tana shafa mijinta. Wannan shafar da take wa mijinta yana iya gamsar da ita kuma tana sa ta ji filin gabanta ya jiƙe, ya kawo ruwa tun kafin a kai ga mu'amalar aure. Ita harijar mace ba sai an daɗe ana taɓa ta ba. Ko yaya namiji zai saka hannunsa a ƙirjinta ko ya shafa ta, ko yaya ya ɗan sumbace ta ko ya yi kissing ɗinta, to ita fa take yanke buƙatarta za ta motsa kuma za ta ji duk duniya idan ba a shiga wannan farjin nata ba, to ita fa ba a gamsar da ita ba kuma ba ta ji daɗi ba. Za ta buɗe ne kawai ta ba wa namiji ya yi ta cinta, ya yi ta cinta. Harijar mace idan har namiji ya kasance mai lafiya sai ta kawowa 4 ko 5 a kwanciya ɗaya. Kafin namiji ya kawo sau ɗaya, za ta iya kawowa sau 4 ko sau 5. Kafin a gama mu'amalar aure da ita, ba za ta san adadin kawowar da ta yi ba. Kuma shi ma namiji in dai mai lafiya ne ya haɗu da harijar mace, to ba zai ji wani ɗar ba kuma ba zai gajiya ba. Domin saɓanin da ake samu sai ka ji an ce mace ta fi ƙarfin mijinta ko kuma miji bai san inda zai yi wannan ɗinta ba, a ringa ta fi ƙarfinsa ko kuma ba zai iya da ita ba. Ta je har ta kai ƙara wajen magabata ko wani abu, a zo ana sulhunta su. Abin dai ba a gane ba baya iya biya mata buƙata. Sakamakon cewar ita tana da ƙarfin sha'awa, shi kuma bai kai haka ba. To idan har ta haɗu da waɗannan irin mijin wanda baya iya biya mata buƙata, to ba za ta iya zama da shi ba. In kuma ta haɗu da daidai ita wanda yake da ƙarfin sha'awa kamar ita, wanda yake da cikakkiyar lafiya namiji, sai ka ga ta zauna ta yi lif. Duk abin da mutane za su ce mata a kan wannan mijin ba za ta gani ba saboda ita ta san daɗin da take yi ba. Ita ta san irin kular da yake da ita. Ita ta san me yake ba ta saboda yana ɗauke mata dukkanin buƙatarta. Tana jin daɗi sosai da shi. A kwanciya ɗaya za ta iya kawowa sau 5 kuma ba tare da wannan miji ya gajiya ba. Ka ga kuwa ba za ta so a raba ta da wannan miji ba saboda yana ɗebe mata kewa kuma yana ɗebe mata dukkanin sha'awarta. Don haka maza masu lafiya suna buƙatar harijar mace, suna son mace harija. Shi isa idan mace ta yi aure ta fito, wani mijin yake tambaya ya yanayin sha'awarta wanda zai aure ta, har ta fito ta gaya masa ita fa ba ta gajiya da jima'i. A taƙaice dai ita harija ce. Idan ya ga zai iya, za ki ga da gudu ya ɗauke ta.
sun yi aure ya kai ta gidanta. Za ku ji ta lif saboda mijinta yana biya mata sha'awa. A taƙaice dai harijar mace